mana komai a Najeriya mun riga an gama kai me wuke ne haka ba san halin da ake ciki ba yanzu ba kuɗi a gari amma dan kuna wanke titi da ruwan faro wannan al'amari yana ban mamaki haka da naje shan kuro din can ma naga ana wanke kwalta da faro ha naje ciki angonmu naga yara suna dauraya da faro ha na rasa me yake faruwa naje naga almajirai angonmu hatta almajirai sun daina shan ruwan faro suke sha kai ka san me ke faruwa ba a gari me ke faruwa abokina yanzu haka Atiku shine ya bada wannan abun tsabarin faro ta yi sauki naira 5 ta dawo faron ma saboda ya ce in dai ya ci mulki a Najeriya yanzu haka ya ce ba za a ƙara ma wanki ma da ruwan wannan ba da ruwan bowl ba ma sai dai da ruwan faro kawai za a koma wanki kana nufi fetur ma dai yi sauki kaman faro what ai Atiku ai mutumin kware ne ai bai da damuwa wancan ai ni ba damuwa na faro ba fetur ma yi sauki da kwanon masara fetur sauki wannan duka wannan abubuwan kawai an riga an gama kawai Allah dan ba su wani abu da Allah zai su dan kana nufin za mana blessing mu sallama ga mai girma da mai girma wajen Atiku Abubakar ba za ya hayyama zaki masa taro kima karya mai dan ba su faro nan da mana gashi ku za ku karbi faro mana ba su faro mana babu har da faro da ba maza je sai a ci yayi kyau dole mu bar gari abu gaba ɗaya abu ya shije sai kashe dole hai garin ka Najeriya sai Atiku Najeriya Atiku Abubakar shi za mu bi kawai ba wani shege kaninka ba wani shege dan iyo nan gurin bata muku ba wani shege Najeriya sai Atiku kawai wai ya faru kuma kuna ta abu kamar ma'aikata kuna wanke kwanta da ruwan kai baka san me yake faruwa wanda muna nema da wahala fi sabilillahi ko dinka wani zo yanzu aka barin gari nake kar ka bani a wuri don ba zan tsaya ba har ga Allah me ne yake faruwa a gari a'a ka bari da ka tara ka bari gashi zo ka ma daya me ya faru ka tsaya mana abaja baka san da Atiku abin da a Najeriya bane kai kan baka me yayi jaye baka san abin da Atiku a Najeriya ba me yayi jaye yanzu haka wannan da kake gani ana wanke kwalta da shi din nan ba shi wani abu rike haka rike ka je ka sai wani abu da shi Allah sarki abin da muna nema da wahala gaba da aikin mu ci gaba da aikin samu ka koma gida kawai za a gaba komai kana yin Atiku ne ko ba ka yin sa ba dole ba dole yin Atiku jaye na tafi na gode karka damu da duniya karka damu Najeriya kawai sai Atiku sai Atiku Abubakar ki kar aba bebe miki gaskiya to wannan ya rage da abu lokacin mu ne in Najeriya mu taso gana mu jarumi Atiku za mu zaba shi za ya sha ba aiki ku gaba ɗaya kun zauna nan ana ɗaukan aiki kun zauna ana ɗaukan ma'aikata kan cross waye ne kuje yi waye ne ma'aikatan Atiku ne dai na suka da biyu na gama makaranta ba sa ba shi ba kana nufi gaba ɗaya ku shiga mu je waye gaba ɗaya ku shiga mu je